Imam Khomeini yana yana kira a wasiyarsa a ci gaba da tsinewa Banu Umayya a cikin annida'ul akhir. Kuna iya ganin haka yalla? Ana iya gani? Saboda haka sai yake cewa wala yakhbakum anna al-la'n, ba zai koyu gare ku bane tsinuwa, washaja da inkari mai tsanani da naƙadi, wastinkar da musu na zulmu Banu Umayya, zalincin Banu Umayya ce la'anatullahi alaihim, tsino Allah kansu. Rukumin inkirar da hukumata yace duk da hukumar Banu Umayya ta ƙare, yace amma wannan tsinuwa da aka yi musu da naƙadin da aka yi musu, wanda ya yi duk da sun wuce ila jahannama, yace Imam Khomeini yace duk da Banu Umayya sun wuce zuwa jahannama, innama yumassal sarhatu liddus zalimin, hakan yana nufin wata ƙara ce diddin zalimin akan azzalimai, fil alami a cikin duniya, wa iya li hadhihi sarha al-mudhira liz-zulm, kuma a rayar da wannan ƙaran ta la'ana wanda ke haɗa zalunci. Imam Khomeini a wasiyarsa a siyasiya yana kira a ci gaba da tsinewa Banu Umayya. Duk wanda ya ce ku bar la'anan Banu Umayya ya sauka daga haddin Imam, bai sanan haddin Imam. Haddin Imam Khomeini shi ne a ci gaba da la'ana da tsinewa Banu Umayya, haka ya bar a wasiyarsa ta ƙarshe a duniya, kuma da kansa ya yi la'ana a wuraren, bayan da yake cewa kama anna kullal la'an wal istinkar lima fa'alahu zalimu ala baiti innana yu'abbir an sarhatil mudawiya li shu'ub fi wajhi al-hukama zalimin ala marri tarihi ila al-abad. Yace wala yakhfaqum anna al-la'an wash-shajar wastinkar az-zulm Banu Umayya la'anatullahi alayhim. Imam Khomeini na la'ana kace ba la'ana a ka sauka daga haddin Imam Khomeini. Sai yi mai cigaba da cewa zuwa shafi na tara, yanbaghi hirsu ala tadmin al-mana'ih wal marasi wal mada'ih al-manzuma bil a'immati al-haqq alayhim as-salam, ya kamata a kwadaitar akan kuka, a dinga koke-koke, a dinga yin marasi, waƙoƙi na juyayi na mutuwar a'imma alayhim as-salam da yabo wanda aka yi nasama a cikin a'imma na gaskiya, istighradu jara'imu zalimin. Imamu a wasiyarsa ce a dinga gitto da laihukan azzalimai. Kaga abinda muke faɗa na Umar azzalimi ne, Umar ne Imam Khomeini ne yace wastighradu jara'imu zalimin, da gitto laihukan azzalimai bi kulli asarin, a kowane zamani a yi haka, inji Imam Khomeini, wa misrin a kowane birni da kwanne da kewaye ko ina a yi, inji Imam Khomeini. Duk mai cewa ka bar taɓa rumurus ya sauka daga haɗin Imam Khomeini, kowaye bai sama haɗinsa. Haɗin Imam Khomeini shi ne dole ne a waɗa wa duniya zaluncin azzalimai a kowane zamani a ci gaba, a kowane birni. Sai ce wa bi usulubi lahaddi, da usulubi zazzafa. Kaji wannan wasiyar Khomeini, wa bi usulubi haddi, a ci gaba da naƙadin maƙiya Allah da fallasa su, yace da usulubi zazzafa a wasiyarsa. A haka ya bar duniya, wani ya zo da baya ce a bari wani zamani, a'a, duk wanda ke bisa ga haƙƙi na Islamul asli, ba Islamul Umawi ba, ba zai yi da'awa a ƙarƙashin Umar ba, ko Abubakar ko Aisha. In ka ji wannan da'awa ga kowaye, yana bisa Islamul Umawi, ya kuma sauka daga haddi na Imam Khomeini ruhulahi musawi, ya sauka daga haddinsa. Izan wannan ya nuna cewa shi'a ala bukda bihim sun tafi akan wannan la'ana da fallasa maƙiya Allah. Ga Imam Khomeini a wasiyarsa na ƙarshe, wadda ba a karanta ba sai bayan rayuwarsa, yana tabbatar da cewa a ci gaba da gitto laifukan azzalimai fi kulli asarin wa misr,
a kowane zamani da kowane birni yace kuma bi usulubi haddi da usulubi zazzafa irin da ɗan shi Allah da kenan idza qala fi uzami basaddiquha gaya goya ya bada kuke yi dama da hagu yace walamma kana hazal as Imam Khomeini yake cewa lokacin da wannan zamani ya zama huwa al asl maslumiyatil alam shine zamani na wanda aka zalunci duniya al islami ta musulunci ala yadi America a bisa hannun America wittihadi sofiyati kuma an zalunci duniyar musulunci a hannun hadaddan kasar Soviet wasairu amalaihim da sauran ma'aikatan su yace ka ali saud al khana kama alu saud imam yace al khana til haram wa inda suka yaudar haramin Allah maso yaudar harami al ilahi na Allah al azim mai girma yake rayi ali saud maso yaudar harami na Allah mai girma sai imam yace la'anatullahi wa malaikatihi wa rusulihi alaihi tsinuwan Allah akan Ali Saud tsinuwan mala'iku akan Ali Saud tsinuwan jekadodin Allah akan Ali Saud injuruhu Allahil musawi a wasiyarsa ta karshe al-Khalida asiyasiya kace muna ba al'ana kuma kace kana bisa khatin imam ƙarya kake wallahi yanzu kuna kan khatil umam khatil imam ya tanadi la'ana ga ma imam yana tsinewa wa yana tsine ma mukalla Ali Saud in ka ce inna tsine ma wani zai sa a kashe wani to wannan la'ana da Imam Khomeini udazziru yayyewa Ali Saud billahi alayka hakan bai sa war a katifa a kashe wani dan shi'a in ka ce a ni ma a in ka ce eh to eh dan mai auda ma'auni bi ba abun ku ta jarra abun mu ba ta jarra idan a wasiya al-Khalida asiyasiya ta Imam Khomeini ya litsine ma Ali Saud sannan yayi tsinuwa akan Banu Umayya kuma ya kirayi duniyar musulunci su ci gaba da bayyana zaluncin azzalimai a kowane zamani a kowane birni da usulubi zazzafa duk wanda ya bar wannan ya sauka daga khatin imani ya khatin Imam Khomeini shine bayyana fallasa maƙiya Allah la'ana ga maƙiya Allah a wasiya al-Khalida ta ƙarshen rayuwarsa ba a farkon rayuwar bare kace ya canza a ba a karanta wasiyar ba sai da bar duniya ta zo mu duniya isan haka ya bar duniya yana da'awa akan a ci gaba da tsinewa Banu Umayya shi ma sai da tsinewa yazo akan Ali Saud ya kira su mayaudaran haramin Allah yace la'anatullahi wa mala'ikatuhu wa rusulihi alayhi tsinuwan Allah da tsinuwan mala'ikun Allah da tsinuwan manzannin Allah ta tabbata kan akan Ali Saud kace muna ba a la'ana kasar ka daga haɗin iman ya ka tashi daga islamu al-asir ka koma islamu al-umawi matukan wannan khatti shine mafita to ga abin da Imam Khomeini ya bar muku wani ma za na hanu to sammuna na bishiya ta lamba dan mi mu in muka yi zabi kuke kira mu yan shi Allah dan alhali imam ya ce a ci gaba da istiradu jara'im zalimin bijiro da lifukan azzalimai fi kulli asarin a kowane zamani bai ce wani zamani banda wani wa nasir kowane birni haƙƙon ne tana ciki bi usulubi haddi da usulubi zazzafa haka yi muku wasiya kuka bar wasiya daga duk wanda kaje yana magana a sassarta ya sauka daga haɗin Imam Khomeini kawai masalabe ne suke cewa lazimin ishara bai zalika sabbul la'anat ya wajaba duk nuni akan wannan da zuba la'anoni tsitsinuwa ya ji imam ala ula'ika zalana akan wa'incan azalimai a ci gaba da zuba musu tsinuwa da la'ana in ji Imam Khomeini
akan wa'ancan azaliman wa tandilu bi shidda da kunya ta su da tsanani a wasiya al khalida ta imam Khomeini a wasiya asiyasiya izan duk wanda ya sauka kaji yana da wani sauti na adaina la'ana wa maqiya iyalan gidan manzon Allah wannan ya sauka daga haddi na imam Khomeini bai kamsa mansa haddi imam Khomeini shine da'awai ma duk mutanen duniya a wannan wasiya ta karshe ta rayuwarsa cewa a ci gaba da fallasa Banu Umayya a ci gaba da jitto da zalincin maqiya na iyalan gidan manzon Allah yace a kowane zamani a kowane birni da uslubi zazzafa aka bar wasiyar imam Khomeini aka dawo ana tuhumar mu da mu'amala ne ana tuhumar mu da cewa mu inna yan shi a London ne wallahi ku kuka bar haddin imam Khomeini ga amana da ya bari ga wasiyar da ya ku daba gata kuna daba za ku koma yan shi a London kuma saboda haka tabiya ce wadda ba ta baya mas'ala ce ta gaskiya da ƙarna mas'ala ce ta aqida da siyasa mu aqida muka fi ba mu siyasa kuma ba a muna wasa da aqidan mu dan siyasa wannan shine makudin mu duk kuma abinda za a yi annabi saboda za mu ci gaba da shelin tawa duniya dole mu ɗayan shi a ankare kada a bata musu imanin su kada a lalata musu aqida kada ka yaudari kanka kana ganin cewa ka koma mabiyin ahlul baiti amma aqida kai dan sarfiya ne wallahi ka yaudari kanka